na sa ta karta aure. Da me kuma? Na sa mata ciwo. Ciwon me? Ciwon kansa. Da me? Ciwo daga faɗe jikinta. Daga faɗe jikinta? Gaba ɗaya jikinta na ciwo. Gaba ɗaya jikinta na ciwo. To Hadija. Ke kin ga da maitanci ne ko kin saya? Maitanci daga mamana. Daga mamanki? Yaran ki nawa? Yarana sun mutu da yawa. Sun mutu na kashe su. To waye da rai? Sai Lami. Sai Lami ne da rai. Dahiru. Da Dahiru. Maimuna. Da Jamila. Sun suka rage. Na kashe Kabiru. Na kashe Alhaji Habu. Na kashe Kadiri. Dukansu na kashe su. Dukansu na kashe su, na bada su. Na bada su. Na bada su. Na bada su. Na bada su, na cinye na wasu. Na cinye na wasu shin na bada su. Kin cinye na wasu ne? To mutanen da kika bada sunan ka ƴan uwanki ne ko dangi ne? Babu ƴan uwa ne. Ƴan uwa ne kawai kuma ƴan uwanki ne? Ƴan uwa na maita. Ƴan uwanki. Waɗanda kika kakkashin nan ba. Kan dangi kuka haɗa ne ko anguwa ne? Ba dangi ba, anguwa ne. Anguwa ne kuke da? Anguwa ne. Ku bar ni ba da zan gaya muku dalla ku cire ni zan gaya muku. Babu yanzu ma ku cire ni. Da Allah ku cire ni zan gaya muku. Ku cire. Zan gaya muku dalla abun da na yi. To ku cire mana zan gaya muku. To da Allah ku dan daka kaɗan. Zan gaya muku. Zan gaya muku abun da na yi. To ni Hadija Fadama Reke. Na gada maitanci ina kashe mutane. Ina kashe mutane. Suwa da wa kika kashe? Wayo na kashe Sanusi. Na kashe Sanusi. Na kashe Shaibu. Na kashe Shaibu. Na kashe Shaibu. Mijina ma hannuna na ciki. Me yake damun shi yanzu? Mijina ma ya mutu. Mijina ya mutu an naɗa shi sarki a nan. Ya mutu. Mala Usman Fadama Reke. Usman Fadama Reke? Da wani suna ka fi sani sa? Mala Usman Fadama Reke. An naɗa shi ya duma na kashe shi ma hannuna na ciki. Ke kika kashe shi? Ni matan shi ne. Ke kika kashe shi? Ni matan shi ne. Ni matan shi ne. Na kashe mutane da dama fa a Fadaman nan. Na kashe mutane da dama. Yanzu kina gidan shi kenan? Ina gidan shi daram. To ki ta yi. Sauran mutane na gidan ma ina so su fita su bar min gidan. Ke kadai za ki gaji gidan ke? Yaro na ne ya gina gidan ai. Yaron ki ne? Yaro na ina so su fita su bar min da gidan nan. Me sunan yaron ki da ya gina gidan? Alhaji Dahiru. Alhaji Dahiru. To ba da wani ce ba a cikin yaran gidan suwa suke cin mutane. Waye dukkansu. Dukkansu suna ci. Dukkansu suna ci. Waɗanda suka rage da rai. Ɗayan nan ma yana cultism yana barna. Waye ne dai? Dahiru Alhaji Dahiru yana barna. Yana cultism yana barna. Yana barna sosai. Yarinyar nan ma na rike ta. Yarinyar nan wanda tana bargon nan na rike ta kar ta yi aure. Mutane suna son ta na raba ta da mutane. Na raba ta da ƴan uwanta. Ba wanda yake sani ma akwai abin da yake damunta. Sai ita kadai tana fama. Yanzu ya kai shekara 20 na rike ta. Ya kai shekara 20 na rike ta. To ya cire shekara 20 a shekarun ta nawa zai rage? Wayo za ta kai 30 ai tun da ta gama secondary school na rike ta. Mutane suna zo wurin ta suna son ta. Amma na raba su. Na raba su da mutane nan nace ba za ta taɓa yi aure ba saboda in ta yi aure za ta yi arziki ta samu salama a gidanta. Mutane suna son ta amma na raba tsakanin su da mutane. Na raba tsakanin su da mutane. Ƴan uwanta ma ba sa son ta kuma ni ne duka ba na so ta yi abun arziki. Tana aiki yanzu amma ba ta ajiye salari. Yarinya nan da kun ganta nan kirki. Tana da kirki sosai. Tana da kirki tana son mutane. Da ta fara samu aiki ta saya mana magi ta zo ta bamu. Ta bamu wasu suna ce sun gode wa mamanta wanda ta gyara ta. Gashi har tana aiki ta ba su har ta so ta saya musu magi mamanta ta mutu ba za ta ci ba. Amma su yanzu za su ci. Amma ita sai amma ni ban juye ba ban ma ce ma na gode ba. Ban ma ce na gode ba. Saboda me in tana ba ni haushi tana bin haushi saboda ta gyara kanta ta natsu tana son aji ta kawo muku magi a mazamin ta samu aiki ta ba ku wadansu suna murna keke na kina baki ba na murna saboda ba ya ta bane yara na ba su gyara kansu ba amma a gidan sai ita kadai ta natsu yanzu yarinya na kuna gida ne da ita ne dama amma ta bar gidan mutum da dadewa mamanta ta rasu dama tana wurin yar uwan mamanta ne to ke kika kashe mamanta ne ko hannuna na ciki hannuna na ciki yanzu ni ka takaice kin ci mutane ya kai 50 wayo ya fi 50 ai gidan camani na kashe
gidan can ni na kashe mutane sun kai 20 da suka rasu a gidan nan ni na kashe to yanzu abu ɗaya zan miki yanzu yanzu abu da ya tashi faruwa kashe tika zaki zabi a cikin abu biyu zaki zabi daya mutuwa zan kashe ki yanzu babu ki ji ni mana sharadi zan baki rai ko kuma zaki tube zinga zaki fita ki zaga sai kin hau kan kwalta zaga na kira fata marake na samu tabbaci kin fita tsirara kin fada ke kika kashe har mijinki sai kin aiwatar wa mutane da faɗa duk mutuwan da ake a garin kuke ni wanne kika zaba yau ba goma asiri na ya tunu a san ga abun da nake ciki saboda in bari ina son tuba ma ban iya ba to ai yanzu kina gaban sarkin mayu na san ina gaban sarkin mayu ne amma ina so yau ba asiri na ya tunu ko zan tuba to yanzu kina gidan makwabta ne ko kina gidan ku ina gidan mu kina gidan ki su waye a gidan wayo mutane da dama ga su maman Kaltimi suna gida su mama Hafsat suna gida su mama Hawa suna gida akwai yara ma akwai ƴata na wanda ta rabu da mijayola yanzu ita ma tana gida kuma ita ma mayye ce ita ma ne tana ci muna hada baki da ita yanzu da ta rabu da miji ta so nan abun da muna yi da ita ba nan kusa ba to yanzu abu da nake so da ke ba yanzu na san in zaki fita za su rike ko ba haka ba za su tare yanzu ya zamu babu ba za su tare ni ba ba za su tare ni ba abun da nake so da ke kina daki ne yanzu babu ina waje kina cikin gida ki kwatu ki fito kar ki tube komai ma sai ki fito bakin kwalta in ki fito bakin kwalta ki zami ki fito bakin kwalta gidan ku ai ga kwalta ga yana kwalta yana bakin kwalta kofar gida tukuna yanzu to shikenan ki fito kofar gida kawai shikenan ki fito ki gaya mini to shikenan na fita ina bakin hanya ina bakin kofar gidan mu yanzu ina kofar gida wata nawa ya wuce layya su waya kofar gida ba mutane da yawa sosai ba mutane da yawa to ki tube riga da zani yanzu a gurin nan ki fara waka a mazamin ke ki ci wannan har ki gangara kasa zuwa junction na shigan fa ai zan je har tashan nan ma ai to ki je zan je har tashan nan zan gaya musu duka ga abun da na yi zan je tashan nan mutane suna tasha makil to ki tube zan je tashan nan sai na buga wani zuwa tasha na samu tabbaci kin tube ka buga yanzu ma na fita kan kwalta yanzu ma na fita kan kwalta yanzu ina tafiyan tasha ina fita na tube wallahi na tube har Allah na tube zan fara aiki ni na cinye su ai ba ku gani ba ne ni mai ne ni Hadiza ni mai ne ai yanzu ma ina tashi ina gaya wa mutane ga abin da na yi ba ku sani ba jama'a ni na kashe mijina hannuna na ciki akwai waɗanda suka yi mishi abu sun tura mishi kadangare amma ina ciki lokacin ina maka na me da kai na kamar ban san me yake faru ba ina maka lokacin mai gidana aka naɗa shi da aka naɗa shi an ba shi yadima a nan hon da aka ba shi yadima ina nan bayan da ya fara rashin lafiya an kai shi yola ina rawa ina faɗa ne ai ina rawa bayan da aka kai shi yola ina maka sai na kashe shi sai na haɗa baki da mutane sai muka kashe shi ba ku sani ba jama'a ni na rike ko hirkar ta yi aure fa ni na rike ta kar ta yi aure ina jikinta amma yau kan dole na san fita ya fi karfi na duk inda take akwai zafi ni na rike ko hirkar ta yi aure ku sake ni in gaya muku abun da na yi ku sake ni in gaya muku ko da kuka sani ko wanda ta girma a ɗaki ama meram ni na kashe ni na rike ta na dinga ba ta rashin lafiya kullum shekara 20 yau nan ina jikin yarinyar nan ba inda ba ta zuwa amma duk da haka ina rike ta ku sake ni fa yanzu mutane nawa kika rike su a hannu wayo yawa har nama ma a daki na yanzu naman mutanen da na ci har yar uwanta murna ma ni nake bata ciwo ina jikin murna tana ga kamar ina son ta
murna tana ga kamar ina son ta ba na son ta dun ba na son samuwanta shine ina tambayar ki ba ta haihuwa kamar kuɗa ba na son samuwanta yanzu yaranta kusan 11 in ba ta yi hankali ba ma zan rage sai na rage yaranta nan ba ta yi hankali ba amma yau kam dole in bar su da ita da yar uwanta dama daban tana ce na sa mata ciwo na sa ma yarinya nan ciwo nace kun nama mutane na wadaki wayo kun nama ya kai 10 ya kai 10 dama ko hirnan masora kaɗan in kashe ta amma yanzu kan dole zan banta to wai dama ni kan kin tara kina kallon su kamar hoto ne ko kina zan dinga ci mana zan dinga ci mana ai nama mutum akwai daɗi nama mutum akwai daɗi to da yaren kilba to me na cin mutane to da yaren kilba Sim da Hadija Usman matan Yadima Usman Banci Madan Yadima Usman Banci matan Yadima da waka da yaren kilba yau sai mun yi gama da ke ai muza nuhel dadi ya garwi wasa jayen gerti ya gwabta da kadin du aya sun inda nuhel dadi wa muza nuhel dadi azai kwahir ciwon nuhel na can gagwata ya no teyiwa wanda ya lalalalalalai muza ta nuhel dadi machakon do nuhel wa inyanda teyiwa machakon do nuhel wa inyanda teyiwa kan gama ku yi wai ga zai saka ga ta yi wai ga zai akwai wanda suka rike ta sarki su waye suka rike kin nan su waye suka rike kin nan ku sake ni ga mu cikin mai ne kina an kawo yaya ma je na rike ni yaya ma je na rike ni yaya ka kai mata kin mai ne yaya ne mu teyeza mu teyeyo ne da te santafa yaya ka wune da yaya yaya ka wune da yaya maji yaya ka wune da yo ima dahiru sun faru na ta yo Allah dahiru masu faru na ta masu na faru na ta ma na ce to tuba lami ma na ciwo isin faru na kan da ta tuba to saka goyi kun sha mutu baya gaba ɗaya yo idan kira mi Alhaji dahiru kira mi kuruwa sai yazo zai magana da shi dahiru anda in yazo yayi sallama dahiru anda ga matan dahiru kashin na dahiru anda ma na kiyo ikatu a to shilma dahiru kashili mace shi ce mun sallama in yazo yayi sallama dahiru kashili nan ki kashili kawo ya kin nan wai a toshi yana zuwa wai a toshi in yazo yayi sallama ya zo dahiru kiltiya in yazo yayi sallama dahiru kiltiya kai sallama ka zo kiltiya yayi sallama ya zo ne ba ko mutum da dahiru a annan ya Hausa zamu magana in dahiru yazo yayi sallama ya zo ni dahiru ne na zo dahiru ya zo gashi ya zo ne na zo kai dahiru kai sallama nace ku ce ban ga muku kai sallama nace assalamu alaikum wa alaikum assalam Alhaji da wa nake magana da Alhaji dahiru Alhaji dahiru ina azare ina azare kana azare me kai ka azare ba kana Abuja ba ina aiki ba kana Abuja ba dama Allah ku ce ban ga muku to taya an cire ai kai magana mana ni dahiru ne kai ne Alhaji dahiru ni na Alhaji dahiru kai waye sunanka ni Alhaji dahiru Alhaji dahiru waye Alhaji Usman wani Usman Banci kai ne kai ne dahiru ba maman ka ne ta kira ka ta zo nan mama na ne ta kira ni wai in bar mai tanki in bar kwalti in bar mai tanki in bar kwalti in tuba to kai yanzu wanne ka zaba wallahi zan tuba wallahi zan yanzu duk kudin da dama ka tara na abubuwan da kake kenan ta kwalti wayo kwalti ne kwalti ne to ya kai kwalti ne kai da maman ka gaba ɗaya cin mutane kuke kuka kashe babanka ana har ana dora ka ki an bashi title ka tsaya mana ana kaso ka saya wa title ma babanka an fage a mazamin title da aka bashi ne sa ka kashe shi a sai kai ne ka kashe shi da mamanka kashe shi ne ka saya masa title na yi kamar ina son shi a sai ba na son shi to me yasa ka ce kai ka karbi kujeran kaki babu ni ina tsoron kara kashe ni a kana tsoron mutuwa ne ma yana tsoron mutuwa ne dama mana haba amma abin da na tara kai kam du in bari ne a to ya kwallo kana maka kawar zuwa duniya ne ina ba na son bar abin da na tara ai ka kawar zuwa duniya ina ce wai ina da arziki ba baka ga ina doro ba ina aure ina doro dama yarinyar nan na toshe kunnenta wannan yarinyar kenan na toshe kunnenta kullum abu na nufashi a kunnenta tana kuka ciwon kunne a kwanan na masora kaɗan ta je ta kwashe wai ana ce mata tuta ne sai ta ce ba
bata yarda ba wannan abun hannun mutum ne. Ta ce hannu ne, in kuma gaba ta yaya kamar mutum yana numfashi a kunnenta. Kullum a kwanan nan ta fi sati ɗaya a ɗakin ta a Mararaba ma ni ne. Tana aiki a Mararaba gidan da tana ciki ana addu'a ana mata addu'a kullum. Amma in sun zo sun yi addu'a din sai in barta in sun tafi sai in zo ina mata a ɗaki. Kullum tana fama da ciwon kai wani ciwon kai in ya fara mata ciwon kai nan baya saya. Sai Alhaji wannan labarin ne kake bayarwa kan yarinyar nan. Abin da nayi mata ne ka sai in gaya maka. Abin da nayi mata ne. Ciwon kai nan ya kai shekara 6 yanzu da tana fama da ciwon kai nan. Akwai lokacin da ta je asibiti ma an ce mata wai wannan hepatitis ne. Ba hepatitis bane ko ba ni ne. Kai Alhaji Dahiru. Ni ne ina mata ɗaki ta. Ba na so ta yi aure. Yarinyar ba tana da hankali. Ana neman ta sai in hana. Mutanen gari suna zuwa ba na so ta samu salama ɗakin ta. Amma yanzu kan dole ta yi aure. To Alhaji. Dole. Alhaji. Na'am. Kana ji na? To yanzu a Abuja fa kana cin mutane a Abuja kana kafa. Ba inda ba na ci. Ka tare mutane da dama. Ba inda ba na ci yanzu na tara mutane ma a gabana. Ina yaran da suna min aiki yanzu suna karkashi na azaren nan. Akwai waɗanda na tara ina so yi sacrifice nasu. Har dan uwana mai yana ciki. Saidu yaya na ne amma yanzu kamar shi yaro ne a gabana. Saidu Usman shine babba fa yanzu a gidanmu. Na kashe yar uwanta ma antinta ai ni na kashe. Tana ganye ta ji mijinta. Na dinga sa mata ciwo. An kira ta akwai mai magani wai ta zo akwai mai addu'a yola ta zo. Sai da na ga za ta zo a fallace a shirin na wurin. Sai na yi sauri sai na kashe ta. To yanzu Alhaji ba story ne kai da mamanka kun gama kun end of discussion ne a Fadama Rake gaba daya. Duk tarihin da kuka aje a Fadama Rake ba wanda ya taba ajewa. Wallahi. Duk kun jiya bayan kun cinye mutane sama da 50. Wayo me 50. To. Me 50. To. Me 50. Ba ga bane ba. Kana magana ne ai kawai. Tana da nama mutane a daki. Kusan goma ni ma ina da shi. Kana da shi a dakin kai? Ni ma ina da shi. To amma a yaranka akwai mayu ne a ciki? Akwai mana. Mata na mama ita tana ci, amarya na tana ci. Amarya da uwar gida ta suna ci. Uwar gida ba ta ci. Uwar gida tana da hankali. Amma ba magana yaran uwar gida akwai wanda ke ci mutum ne? Babu, da yake maman su ba ta ci, samu wasu zai bada wahala. So ba ta ci. Amma yaran amarya duka kun haɗu kenan. Yaran amarya kan ai. Amma yanzu da ina ma ka fi son amarya kan uwar gida. Saboda ba tana gani. Mama na ba ta fi son ta. Amma yanzu dukkan ƴan uwana ba sa so su ga uwar gidan nan ni kawai ina rike ta me yasa ina rike ta shi tana da kashin arziki. Alhaji Taya yawan ta magana zai zo ya kawo ma a fara mu kashe ka. Yanzu kana gun aiki ne ko kana gida kana shirin za ka fita? Kada ku manta ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaretv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaretv, instagram.com/idongaretv da kuma twitter.com/idongaretv.